amsa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abinda na hankalta na nazarta na gani shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da tunkare ta gadangadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya gatar da mu. Muna godiya ga ni, musamman ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba aka bani